fihi ash'arun ke zaki faɗa hajiya kitabun fihi ash'arun tujalli wannan littafi na tajalla tana yayewa kulli raini dukkan tsatsa Allah kulli magaffalin a bisa zuciyar marafkani haka ne yuwali qaulaha Ali ibn al-Husayn wa wa'azan wa tazkiran Ali ibn al-Husayn Aliyu dan Husaini tawala ya jeranta ta qaulaha fadinsa na sakan da tsari wa wa'azan da wa'azi wa tazkiran da tunatarwa Allahu akbar masha Allah tabaraka dhul ula wal kibriya tafarrada bil jalali wa bil baqa'i tabaraka ubangin girma da dauka ya daukaka bil jalali da girma wa bil baqa'i da wanzuwa wa sawwal mauta ya sanya mutuwa bainal khalqi tsakanin ta da kai turran dukkan raha'in abin jinginawa ne lil fana'i irin karewa Allahu akbar wa dunyana wa in milna ilay